Na ji daɗi da aka tari wurin nan. Da gani ku kowa ya shi burodi da lemun kulba ya ko ba haka ba ne. To, in dai baka shi burodi da lemun kulba ba to daɗi ya ƙare wurin ka. Don haka yanzu, to Allah kowa sai ya saurara ya ga abin da za a je a wurin nan. Salamu alaikum. Jauro. Wallahi kuma salam. Ki shigo. Ki go mana. Ai ba kowa gida. Tun da wannan Jauro. Barka da safiya. Barka da yawa. Dai ban gane ba. Ai ba za ka gane mu baki ne daga can ofishin jakadancin Najeriya a Saudiya. Washe je jakadan shi. Jakada dan aike daga Najeriya ba kawai. Kai ba ku Fulani kuna da matsala. To me ya faru? Daman sako aka turo mun cewa wannan babban ka da je Saudiya zai sauke farari. Allah ya mai cikawa. Yanzu yana ta yanzu ana Allah ƙara keke. Yadda kashe ma babba kakkaje. Kashe babba kakkaje. Babba ya dage shi a rajin Allah sai ya je komi za a yi. Kashe babba kaka kana zaman kalamiya cikin ƙasar nan Najeriya. Muna fita kiwo muna komi. To babba to mutanen ma shekaran jiya ba kashe wai kakan zukube ya mutu. Kaga yana gida ma ke. Wannan kuwa kai ka san shi. To ba yanzu to ka tashi ka tafi wurin inda gaba ɗaya. Yan ba kashe ɗakin Allah ne ko? To me kai shi? Anan ma Allah ya kashe ka ballanta na kashe ɗakin shi.